نفس ذائقة الموت إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya hanyar? Alhamdulillah. Ya mutan gidan kuma? Alhamdulillah. To Allah ya tsare. Mun same ku lafiya? A lafiya la wallahi. Alhamdulillah. Ai tana ciki. Tana ciki? Eh bari a kira wuta. Jamila! Jamila! Ai tana ciki. Ya hanyar kuma? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawa. Ina yini? Lafiya lau. An yi ni lafiya. Adalla. Jamila, an kira wuta. Kice kawo ta. Ai ba ta nan, ni ma da na zo ban same ta ba. Ta fita. To shi kenan ciki. Wato, alaga wata malam. Arma. A matsayin ka da dan uwana kuma surki na. Wato, na yi tafiya ne ƙauye zuwa wajen malami na. Sai ya bani yarsa. Ban bar gurin ba sai da daura mu aure ita. Aure kuma malam? Ƙwarai kuwa. To abin da isa ban bayyana ita mata gidan ba saboda halin da take ciki na rashin lafiya. Kaga ai bana bari ba. Tunda malami na ne. Ba kuma zan ce a'a ba. Ko ba haka ba? Kuma shi wannan abu da kake gani ana yin sa ai kaddara ce. Kuma duk rigimar da ake fata haihuwa ce inda haihuwa tsakanin da ita sai an yi. Ka san wani na aure mata wani amma wani baya haihuwa dan wani. To ta iya ƴaƴa da jikinta da yawa. Ka kuma zan ce a'a ba. To wannan shine abin da ijaba wani abu amma yanzu dan Allah alhawari da ke nema domin gudun fitina. Kar ka bar garin nan sai ka sanar da ita domin kai ka san me za ka gaya mata. To ba damuwa insha Allah. Tunda na kai tana jin maganar ka. Ba damuwa. Ko ba haka ba? Kuma ai mun munna da Allah. Allah rufa asiri. Allah sa an yi asa. Hello dan basi. Alo sai mai gida. Na ji an ce ana ta yi sabuwar waya. Amma ba san sunan wayar ba. Kuma ina son in san sunan wayar. Sannan ina son sanin ina ta suwo ta. A kasuwa ne ko a shago ko gurin ɗin ta kaka. Da yiwuwar baras zai iya kama wayar don ba ta san yana yawo cikin iskar titi ba. Lissafinta ba zai iya shigowa cikin hotel har ya kama wayar ba. Kuma na fuskanci wayar karama ce da ita. Me kake tunanin zai faru idan baras ya kama wayar dan basi? Idan hakan ta faru wa kake ganin za a zarga? Mai gida ana. Ashe lissafi na lissafa daidai kenan.
to idan ka samo sunan wayar ka zo ina son ganin ka sai mu nemo antivirus ɗin da zai daidai da wayar. Ok mai gida, inda rabbana. Ba wala. Da rabbana. Ba wala. Karara. Daɗe. To duko. Iri. Da mutum. Ya magana kayan. Kaya suna nan kamar yadda ka umarta. Ma muna bukata a danne su da kayan nauyi. A sa musu rodi. A danne su. In ya so in suka gangaro sai mu isa mun kayanmu rodin kuma mu sayar da lami ko kamfani mu kai su ba mu gogen. Da yanzu nawa ke bukata? Da kalan dugun 150 za a yi mu. To kuma yadda ka ce din hakan za a yi wa kayan amma ina son balere ya biyo kayan saboda ka san shi ciki ne ba waje bane kuma ina son ya yi shiga irin talakum idan zai biyo kayan. Za a gaya mai ya canja alwala. Abba! A ba shi zugun 150. Yiri. Goda a jawuna. Wasu kwantar da ni na baka lafiya wajen waje. Ina bala'in son ka amma matsala ta da kai sha. Ranka ya daɗe. Kesisin suna da alaƙa da juna. Saboda shi kan shi Alhaji Ibrahim ɗin da ya kawo kesin ba shi da gaskiya. Dukiyar da yake kirari cewa tashi ce ba tashi ba ce domin matarsa ya kashe don ya gaji dukiyarta. Kisa kuma Haidar? Sannan wanda ake zargi an haɗa baki da shi wurin ɗebewa Alhaji kuɗi shi ma bai da gaskiya saboda an samu wasiƙa a cikin abinci. Amma ranka ya daɗe abinda muka gano shine fansa ce ke ɗawainiya da 'yan matan. A DSP Haidar, tunda abin ya zama da haka, she return all the suspects gaba ɗayansu. Tunda shi ma Alhajin ana cikin zarginsa akan kisan ita wannan mata ko ba haka ba? A DSP Anwar, game da bangaren mata wani bayani muke da shi a ƙasa a yanzu haka? Ranka ya daɗe yanzu tun da bamu da wata gamsasshen hujja a kansu abu guda ɗaya muke da shi hoton ɗaya daga cikinsu Beba wacce ta aktan a matsayin budurwa Alhaji sannan akwai wata ƙawata a karon farko da na zargi so abinda bincike na ya nuna min a lokacin da abin ya faru gaba ɗaya ba ta ƙasar tana Dubai don na ga flight ticket ɗinta hotel receipt na abincin da ta ci tsawon wannan lokacin hakan ya sa na cire ta daga wannan zargin. So tunda abin ya zama haka ita wadda muke da hotonta me zai hana ba za mu declare na ta wanted ba har lokacin da Allah zai sa komai ya daidaita. Ina ganin hakan zai fi ko? Okay sir. Hello dan basi. Inda rabbana. Ba wala. Yarinyar sunanta Sadiya. Kuma sabuwar kawa ce ga Ana. Suna rayuwarsu ne a hotel a kodayaushe. Duk da basu daɗe da haɗuwa ba, yanzu abotar tasu take karfi. Na fahimci wani abu kuma, tabbas yadda ka faɗa, yarinyar tana da tsiwa da kuma rashin kunya. Domin tana takama ne da wani a gidansu. To ka bincika min waye wannan mara kunyan na gidansu? An gama mai gida. Alhaji, na ji an ce matan malam ta fito. Zan je in dawo da Jamila don ta rage mana aikace-aikacen gidan nan. Alhamdulillah,
hakan yayi kyau. Kai da ma da wata gidan nan ba karamar hama wace a gare mu. Yayi. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. Ke kuma ina zaki na ganki da jaka? Dama zan je gidan Anta Aisha ne, so ta kira ni tana so in raka ta kasuwa. Shikenan wai. Ba sai mu je ba ni ma fitar zan yi sai in yi dropping ɗinki. To shikenan. Okay. To ni zan tafi. Okay, sai na dawo. Abba zan je gidan Anta Aisha. Lafiya me faru? Wanted? Kina nufin an saki a wanted? Gashi nan dai anti, kamar yadda kika gani. Ni yanzu tsoro ma nake ji. Ban san me zai faru da ni a nan gaba ba. Tunda muka fara rakan nan babu wanda aka taba saka a wanted sai ni. Yanzu shikenan inda ina neman zaman lafiya waje ma ba zan leƙa ba kenan. Assalamu alaikum. Aram barka dai. Na zo rin 101. Na gode wa Allah da bani da uwa bani da uba. Da a dalilin wannan abin ban san wani hali za su shiga ba. Amma ai wannan alƙawari muka ɗaukar wa kanmu cewar mutuwan ɗayan mu mutuwar mu ne baki ɗaya. Rayuwar ɗayan mu rayuwar mu ce baki ɗaya. Haka zalika farin cikin ɗayan mu farin cikin mu ne baki ɗaya. Haka zalika aka san haka. Tun farkon haɗuwar mu matsala ce ta samu ɗaiɗaikun mu wanda silar haka ne dalilin haɗuwar mu gabaki ɗaya nan wajen muka yi alƙawarin zamu magance ta tare. Tun farkon haɗuwar mu da muka yi alƙawarin zamu yi aiki tsakani da Allah na saka ku a cikin mutane mafi muhimmanci a rayuwata na mai da ku family ɗina. Yanzu fa a zahiri da baɗini ba ni da wasu mutane kamar ku kuma hakan ne zai ci gaba da kasancewa har ƙarshen rayuwar mu. Wannan shine aikin mu na 4 kuma alhamdulillah duka mun samu nasara. Wannan ne kawai dan zo mana da matsala sakamakon fitar hoton ɗaya daga cikin mu wanda hakan ya zama dole ne a aikin. Hello? Ajiya kina tsammanin zuwan wani ne? Ok, na san da zuwan shi. Ok, to gashi nan dai yana jiran ki. Ok. Ina zuwa, bari ga wani a reception. Yawa ka iso? Sannan duk abin da kika aikin da ka sa an aiwatar. Ok, fine. Za ka ga saƙona? Zan tura maka. Za ka ga alat. Na gode. Yawwa gani nan ina wurin. Da Allah ku zo ku nake jira.
Masha Allah. Lala in ka gama sai ka mun magana. Ka sa burodin ka yanka shi sosai. Ka sa buta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, yau baka. Na gajiya. Na gajiya. Madalla. Na lafiya. Lafiya alhamdulillah. Masha Allah. Wallahi Alhaji wani dan taimako nake nema ne. Mun taho da yara daga hanya za mu je unguwa. To kuma mai ya dan gaza. Subhanallah. To ga yara kuma ga rana. To ai haka lamarin daman. Ga man kuma dai sai a hankali. Gaskiya. To gashi wannan. Nagode. Allah ƙara arziki. In ma baka je titin ba akwai mai dan bumburutu a nan. Sai a samu a zuba. Nagode. Ga yara sannun ku yara. Wallahi kai Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah saka da alheri. Allah ƙara arziki. Allah in ka gama sai ka mun magana. Ku mu je. Yawwa. Ku mu je ku taho. Ina gurin babban gurin ba har yanzu. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya. Yawwa to ku tsaya. Ya ku zo ku taho maza. Yawwa. Kowa ya hau? To. Yawwa. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. Inda rabbana. Ba wala dan bazi. To duko. Ka samu labarin wayewar nata? Kanwa mayaki ce. Mai gida ka kona ne? Mayaki. Daga lokacin da mayaki ya fito daga prison zuwa yanzu, ina son ka bani labarin ya yake rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abu ya haɗo ku da shi ne? A'a ko ɗaya. Abala ne yake neman ya shiga rayuwarsa. A yanzu ba na neman abin da zai haɗa ni da shi, saboda sana'ar tamu sai ta zama iri ɗaya. Ba na son kisa ya shiga tsakanina da mayaki. Ba na son ko kyas ko kaka ne ya haɗa hanyar mu ni da shi. Ina son ka samu mun tarihin labarin rayuwarsa bayan fitowarsa daga kurkuku. An gama mai gida. Inda rabbana. Ba wala dan bas. Ni kuwa hana in tambaye ki mana. Ina jin ki anti. A matsayinki na likita, wani dalili ne sa a gane mace tana haihuwa? Amma me yasa kika man irin wannan tambayan? Kinga, ni kawai amsar tambaya ta nake so in ba ki bani, kuma ina sauraron ki. Akwai alamomi da yawa. Anti, in dai mace tana ganin al'adanta, za ta iya samun ciki. Haka kuma idan mace tana fama da infection, zai iya sa ta ki samun ciki. Wannan a takaici kenan. Kin san shi Isa mutum ne mai bukatar matuƙar son haihuwa. Hakan ne ya tashi hankalinsa akan in samu ciki, gashi ko bari ban taɓa yi ba. Ɗazu ya faɗa min cewa za mu je asibiti. Duk da dai bai gaya min dalilin zuwa asibitin ba. Amma ni na tabbatar da cewa dalilin da yasa za mu je kenan. Hanan, ina jin tsoro mu je asibiti a gane cewa ni ce da matsalan nan. Na tabbatar da ɗan gaske ko ya ƙara min kishiya ko kuma ya rabu da ni. Ni kuma gaskiya ina tsoron hakan ta faru. Shi yasa ne miki wannan tambayar. Insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Jibrin, ina son yanzu ka je ka rubuta min bismillah kafa 1000. Masu za su zo su karba yanzu.
kuma ina rubutun jarka an gama ne ko ba gama ba? Saura kaɗan a ƙara samu. Ko ku me yasa kuke haka ne kullum idan an saku abu sai an samu sabari irin wani me yasa wasa kuke zai ku hira ne? Ka je yanzu a zo na a rubuta yanzu a kawo mu. Aje maza a yi. Yawwa alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Hajiya. Matan malam. Na'am shigo mana sani da zuwa. Ba an dauko miki abin zama. Hajiya sani da zuwa. Yawwa matan malam. Yawwa zauna. Lafiya na. Ina gajiya. Ba gajiya. Kwana biyu. Lafiya kalau. To kuma ya aka jira abin da ya faru. Wallahi alhamdulillah. To Allah ya kiyaye na gaba. Wannan abu kaddara ce Allah ya sa mu dace. Haka yake. Allah ya sa mu dace. Amin summa mu Allah ya kiyaye na gaba. Amin ya Allah. Ina yini Hajiya? Lafiya lau. An yi lafiya. Ba gajiya sanni Jamila. To matan malam na zo in tafi da Jamila gida ne. Ai to ai ba matsala. Ba matsala. Hajiya ga ruwan. To an gode Jamila. To Jamila sai ki je ki shirya kayan ku za ku tafi ko? Aha tawo. Ta mala wannan naki ne. To wannan kuma a ba mala. To madalla an gode. Ba komai. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ba komai. Malam wannan uwa ɗakin Jamila ce ta zo tafiya da ita. To mu za mu koma. To Hajiya ku gaida gida. Yau wato ku gaida gida. To Jamila shikenan sai an kwana biyu. Yauwa. Nda rabbana ba wala. Daga yau ina son ka ajiye min dukkanin kayana kuma ka dawo min da kuɗina da lissafin kayana gaba ɗaya da yake hannunka. Ka sani ina da irin ka sun mutum 100 wanda zuciyarku da lissafin da yake kaina nake ganin za ku iya, ba wai na ware ka kai kaɗai ne za ka iya ba, wanda zan iya tsinto su yi min amfani da inda nake so. Amma in har ba za ka ji abin da nake gaya maka ba, to na tabbata lissafin ba zai zama ni da kai ya zama iri ɗaya ba. Don haka kaga dole sai mun haƙura da juna. Sai ka taɓa gaya min a kwanakin baya ita hanya mai kwana ba kasafai ake samun fasinja a cikin ta ba. To ya ga ka tsaya kan kwanar salon ka haɗa accident wani ya mutu, wallahi duk wanda ya mutu ba ni na kashe shi ba, kai ne ka kashe shi. Kawo in dai haka ne dole a bawa dariƙonsa domin shi kadai ya isa ya kankashe kayansa. Fitan mun daga gida. Akan mace na yi magana ta kalle ni ta rama, bago zai mata hukunci ta mare shi.
na mare ta. Ana ƙoƙarin yi min rashin kunya, zan mata hukunci, ka bayyana, ka hana ni kuma na hannu. Amma shi ne kake cewa in dawo ma da kayanka kuma in fitan ma da gida, to zan dawo ma da kayanka. Kai, ka tafi duk inda wannan yarinyar take, ko a ina take a cikin garin nan, ka nemo min ita yanzu nan. Tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni ma na datse. Tunda akan tiya min haka sai na kashe ta in ga me zai faru. Na rantsi da Assamadu sai na nemo ko ina ta kaje kai wannan aikin. Tunda shi ya ce zai iya kyankyasa kwan ya kyankyase. Господи, звуки как-то. Islama Nigeria Limited gidan karciya. Kawata! Kin ga tun safe sai yawo nake a kasuwa ina neman inda zan sai kaya. In dai lesussuka kike nema na ketawa cikin kawaye zan kai ki shagon da za a gongoje ki. Akwai ki da shige-shige. Dan haka zo mu je. Kirka shi abin nema ya samu wai nesa ta zo kusa. Ina mata matasa yan birni yan kwalisa masu son cancarewa da tsala-tsalan lesuka da material na zamani. Lislama Nigeria Limited ya shirya tsaf domin kawo muku ingantattun kaya na kawa. Ai dama na gaya miki duk jihar nan babu inda zaki je ki samu ingantattun lesussuka dole sai ki zo Lislama Nigeria Limited. Lislama Nigeria Limited suna yin online market ma'ana kasuwanci irin na zamani inda in kuka yi cinikayya da su za su kai muku kayan ku har inda kuke ba gara ba zago. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a shagon mai lamba 18 gidan gwamnan Maradi kusa da gidan Labaran da ke kasuwar Kantin Kwari. Da irin wannan lesussukan nake ratsa gidan biki har ma da gidan suna. Shararriyar makarantar nan wata ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCA degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy akan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 08 70. Ba ke tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne. Ni fa ba damfara nake yi ba. Rabu da ita Aisha, ba ta san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba. To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana. Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni, a kai ni inda za a kai ni in gama abin da zan gama kuma a ɗauko ni a mai da ni inda za a mai.
Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka ba ka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo. Ya haka wai? Me kake hanzari? A bari ya wuce. Shi yake kawo da rabon wannan ne yasa za ki gane cewa na gahu da komai. Iya kisisinanta da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta jazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfara ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'ar ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba bata kyala mace ba. Aisha Indo.